na kana bani mamaki. Fahimat. Oh. Wata Fahimat? Fahimat. Kana son ta ka je ka gaya mata kana son ta amma kai. Kai ka bari babbar yarinya ce ina tsoro wallahi. Kana tsoro mace dai fa. To abokina ga shawara ɗaya. Ina jin ka. Ka tura mata sako kawai. In tura mata sako? Ta waya kenan message? Kuma fa ka kawo shawara mai kyau. To kai yanzu in tambaye ka wannan irin sako kake gazan tura mata wannan irin kalma zan gaya mata? To ai mu da mun ganiya. Muna sani sakon da ake tura mata. Ok, yanayin fotanta yanayin sakon da za a tura mata kenan. Madalla bari nuna maka fotanta to. Yawa. Miƙon? Gashi. Kai. Ya ka ganta? Fahimat kenan. Kai maza kai buro ba. Tauraruwar Maiduguri ba? Wai. Kai da Allah na ga sai ba mun kare mata kallo kake daga tambayan ka shawara? Gaya mun za ka yi wannan sako zan tura mata. Ka san me za ka rubuta mata? A sai ka ga. Kawai ka rubuta mata I love you. Allah. To ai ban san yanda ake ba ka san tunda muka je gargadan Lagos din ba wani karatu muka yi ba. Idan mun kai dolo ne ban sani ba. Dolaye dai. Ka gani kawai in za ka gaya mun ka gaya mun yanda zan tura mata. Me ne za ka tsaya kana ta wani wai me da me naka ka gaya mun kawai shi ne. To bari in gaya ma. Aha. Samu ta ai. Sako ya tafi. Ya tafi. Wani sako ya shigo. Kai. Yanzu ka san me za a yi? Dole kafin a buɗe sakon nan ai sai mun yi wa Allah godiya ai. Dole in yi raka a 4 ko zuwa 8 ne kafin nan. Bari mu yi sallah kur ka buɗe bari in nemo ruwa. To Allah samun ya sa. Ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Kai. Ka bude muna mana za ka bude. Wallahi kunya. Ba zan iya buɗe ba. Kewa kunya kake ji. To ni. Ko jama'a masu son kallon fima-fimanmu a danna mana subscribe ga zarar ka kalla bidiyo da ke cikin channel din nan kana kuma sai ka danna ƙararrawar sanarwa ga zarar mun saki sabon bidiyo za a sanar da kai.